بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وضروء المحو وكل ما يستراب. وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب. وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسيدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكا يبود قوديا سنتبتت الله سبحانه وتعالى ما هل تشمو ما يكوى ما يكوى ما يوان ديرايا مزوى وانا يمتشي ما البركة يمتشن أسبر أكو قوات الرمضان هجرا من زرهما صلى الله عليه وسلم دقرم مكزوى مدينة لشيكرا دو دريه إدى أربعين دهدو wanda ya daidai da 25 ga watan Maris shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara hada mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center wacce take Yola jihar Adamawa, domin ci gaba da raya wannan wata mai albarka da ɗaya daga cikin manya-manyan ibadoji waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya yarda da su: raya watan Ramadana da karatun Qur'ani da ƙoƙarin fahimtarsa da haskakuwa da haskensa da aiki da abin da ya ƙunsa. Ya Allah, muna roƙonka don sunayenka masu tsarki da siffofinka masu daraja, ka azurta mu da karanta wannan littafi naka mai albarka irin karatun da kake so ka yarda da shi. Ka azurta mu da neman yardarka kai kadai, ka azurta mu da fahimtarsa, kyakkyawar fahimtar da za ta ƙara mana tsoronka, ta ƙara mana kusanci zuwa gare ka, ta gadar mana da alkhairan duniya da lahira, har mu koma gare ka cikin aminci da farin ciki da walwala. Allahumma amin. Allah, muna roƙonka duk wani lada da duk wani alkhairi da duk wata albarka da kake ba bayinka waɗanda suka karanta littafinka, ya Allah ka ba mu. Ya Allah, ba don halinmu ba, sai don rahamarka da tausayinka da jinkanka. Da wannan nake amfani da wannan dama in ƙara tunasar da ‘yan uwa da ni kaina irin wannan alkhairi da albarka da Allah ya maimaita a wajaje da yawa akan haƙƙin littafinsa: wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Da makamantan waɗannan ayoyin da suke tabbatar da albarkar Qur'ani da tasirin alkhairinsa a zukatan bayi da rayuwarsu, ana samun wannan albarkar ne idan aka nemi yardar Allah shi kaɗai. Shi ya sa nake ba da shawara, duk sanda ka fito za ka zo majalisin karatun littafin Allah ko ka samu kanka a wajen saurarensa, to yi ƙoƙari ka tsarkake niyyarka, yi ƙoƙari ka fito don neman yardar Allah, ba don malam wani ba ne yake karatu a wajen ba. Kar ka je karatu don malam wani ne yake, don abinda malam wanin zai karanta na littafin Allah. Ka fito daga gidanka zuciyarka tana cike da tunawa da girman Allah da matsayinsa. Ka fito da niyyar zan je in ji maganar Allah. Duk wanda ya fito da wannan manufar da wannan niyyar, natsuwar shi daban take, zaman shi daban yake, kyakkyawan sauraron da za a samu daga wajen shi daban yake. Saboda me?
saboda yana halarto da girman maganar ko girman mai maganar da zai saurara ma'ana Qur'ani kenan yana tuno da mulkin Allah da ikonsa da fifikonsa akan dukkan halittu gaba ɗaya wannan wasiya ce mai tsadar gaske mu kula da ita a kullun ko sallah zaka fito in ka fito da wannan niyyar zaka zo ka gana da Allah zaka zo ka kai kukanka ga Allah zaka je ka nemi gafara akan zunubanka zaka je ka zube a gaban Allah zaka je da wannan manufar ko tafiyarka kamar yadda malamai suke cewa za a ganta daban shigowanka masallaci za a ga shi daban natsuwarka a cikin masallacin za a ga ka bambanta da sauran mutane Allah ya azurta mu bari mu waiwayi tambayoyi kafin mu ci gaba mai tambaya na farko yace assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah malam ya halatta idan sallar isha ta wuce mutum sai ya samu ana sallar tarawih ba tarawih bane tarawih ko mutum zai iya bin raka'a biyu in liman ya sallame mutum ya ci gaba da raka'a biyun da suka rage sosai kuwa idan ka zo katarar an riga an gama sallar isha kai kuma ta kubace maka an fara tarawihi to abin da yafi daidai ko abin da ba laifi idan ka shiga cikin sahu ka bi tarawihin da ake yi amma kai da niyyar isha idan aka yi raka'a biyu aka sallame sai ka tashi ka kawo raka'a biyu fatiha a asirce iftilafu an-niyya kenan ma'ana sabanin niyya tsakanin liman da mamu wanda yana da asali a shari'a kuma babu laifi mai tambaya na biyu yake cewa bismillahirrahmanirrahim assalamu alaikum malam Allah malam na rubuta wannan takardar domin in gode maka da addu'a da ka bani shekarar da ta wuce naga amfaninsa in ji shi naga falalarsa naga alkhairinsa alhamdulillah na gode ni ne to na addu'a ni ne okay gashi a ƙasa Allahumma inni as'aluka alhuda wa tuqa wal afafa wal ghina ba ni na bayar ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar kuma wannan tasirin da ka ji ka samu tasiri ne da ya fito daga alfam الطاهر النقي والقلب الطيب الصفي زوجيار من زهر رحمه صلى الله عليه وسلم باكي مي سركي ني كاكي تناني اتي الدعاء تابتو دغا باكي من زهر الله صلى الله عليه وسلم الدعاء تابتو دغا زوجيار دا بابو كومي اتي كنت سيير در الله دا حسكي بابو شكا إذن كي إرن ونن الدعاء kaga ba a samu abin da ake bukata ba ko da na nasuwar zuciya ne to daga zuciyar taka ne aka samu matsala wannan addu'a ce ingantacciya daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam kuma yana da matukar muhimmanci mu riga yawan yin ta Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina Allah ya azurta mu da dukkan alkhairan duniya da lahira wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam Allah ya kara ma rayuwar malam albarka da kuma sauraro gaba daya malam jiya karfe 6 da minti 19 na sha ruwa shin menene matsayin azumi na nawa ake da baki na na'am da 23 to kai riga malam masallaci kenan ko idan mutum ya sha ruwa kafin lokaci yanayinsa zai iya zama ɗayan biyu ko dai ya sani da gangar lokaci bai yi ba to kaga wannan hukuncinsa a bayyane yake yanzu ya sha ruwa kafin lokacin sallah amma idan ya kasance bisa hasashen lokaci ya yi ne ila da yake kyakkyawan sahur ba ya kosa to sai ya ɗauka cewa lokaci ya yi ko dai da rashin sani ko da kuskure ko da sha'afa misali ko wani abu makamancin haka ko kuma ranar akwai ɗan gajimare da hadari a gari sai bayan ya sha ruwa sai ya ga rana ta ƙara kullowa ma'ana ba ta gama faɗi ba irin wannan wa abwabu huwa adrabu makamantan irin waɗannan duka babu matsala babu laifi
in ya kasance ka dauka lokacin ne yayi ashe bai yi ba koda ka ci abinci ka koshi sosai sai bayan minti 10 ko 7 aka ce ai ranar ba ta fada ba bayan kai abin da ya kamata na kirdado kyakkyawa to wannan babu matsala insha Allah walaysa alaykum junahun bima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana da makamantan wadannan ayoyi wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam Allah ya saka wa malam Allah ya saka wa malam da alkhairi ya kara lafiya da wadata da kwanciyar hankali amin ina son daktar ya sa ni a cikin addu'a saboda an sace takardun makaranta da nayi lokacin da zan je interview aka shiga daki na aka dauke su baki da saboda idan na tuna ina jin damuwa sosai ina son a bani shawara akan haka shekara na uku kaza har zuwa da karshe ina jin ya hadu da yan uba ne ana wadanda ba sa so ya ci gaba a ran da zai je interview an san ranan zai tafi ko ana gobe zai tafi cikin dare fa tafa alaiha da'ifun min rabbika wa hum na'imun to sai wani makiri wanda bai san shi da alkhairi sai ya sadado ya sace waɗannan takardu da ka san shi da sai ka ce masa yayi latti ai abinda Allah ya rubuta a duniya zai same ka an riga an gama rubutawa fi kitabillahi hawala yubaddal kuma rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf ina mamakin mutumin da zai rika tunanin in yayi wani abu wani zai rasa kaza saboda haka ba zai yi ba saboda haka bari yayi din wani ya rasa na ai san da aka yanke hukuncin kaza ba ka zo duniya ba in kaga bai samu ba to dama can ba kai ka sa ya rasa ba ba a rubuta masa bane ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala humsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di duk abinda Allah ya ce ya sako to wallahi alazim gabas da yamma kudu da arewa ba wanda ya isa ya sargafe shi ko shi waye ko waye ko shi wanda zai baka ne bai yi niyya ba wallahi tunda ba a rubuta ba za ka samu tunda an rubuta sai ka samu abinda kuma ba a rubuta maka ba idan duniya gabas da yamma kudu da arewa aljanu mutane sarakuna masu mulki shuwagabanni talakawa maza mata duka su haɗu su ce nan sai ka samu ba wanda isa ya baka sai Allah sai an rubuta so nawa zaka ga abu ruwa-ruwa kamar ya nuna a hannunka kamar naka ne sai kaga ashe ba naka ba ni dinna akwai wani abin dariya ya taɓa faruwa da ni akwai wani alkhairi ruwa-ruwa wallahi sai da na kama da hannuna ashe ba nawa bane sai ba nawa bane kuma ba karamin alkhairi ba na taɓa na kama a kan nawa ne sai dai wani kusuri aka ce ashe ba kai bane sai daga baya aka gane ni ne kuma ya wuce ba a rubuta ba ba a rubuta ba akwai wani littafi alchemist littafi mai kyau na English da aka rubuta an yi translation dinsa zuwa harsuna da daban-daban zai yi kyau wanda ya samu dama ya karanta wannan littafin ababin rayuwa zaka ƙara fahimtar al-maktub kamar yadda yake cewa al-maktub abinda aka rubuta in ba a rubuta ba za ka samu abubuwa scenarios daban-daban da za su faru da mutum a rayuwa kamar ga abu zai ɗauka ya gama tahowa sai wata guguwa ko wata iska ta kaɗa sai ta tambayar da shi dama can ba a rubuta maka saboda haka wannan ga wanda ya yi wannan aikin kenan bai kyauta ba amma kuma albishirinsa ba zai canza komai daga abin da Allah ya rubuta ba kai kuma kada zuciyarka ta yi da cewa wane shi ne sanadiya ka kyale shi hasali ma kai tawassuli da wannan abin ka ce ya Allah lokaci kaza na shirya zan je kaza domin neman falalarka sai wane ko wani da ban sani ba yayi min kaza Allah ka nuna ikonka da izzarka da cewa kai ne kadai mai bayarwa ka samu irin wannan tauhidin da yaqini da Allah zaka ga abun ba maki shi wannan da ya sace takardun sai daga baya zai yi nadamar dama tunda bai san ka ne
zai nadamar dama bai sace takaddun ba dinka tsaya a karamar farala yanzu da kan aka sace sai aka cilla ka can sama da yawa jama'a da yawa yawa da yawa tana faruwa da haka saboda haka karka damu abinda Allah ya rubuta maka zai same ka ka koma ga Allah ka gana da mahaliccinka tare da kaskantar da kai zuwa gare shi ka ce ya Allah أنت الحي القيوم لا تأخذك سنة ولا نوم لك ما في السماوات وما في الأرض كسان ألفزا الله يا الله كيني الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم سيكتشي يا الله وانا انكراري لي كي مكانك وانا كي كسان كانك دا كانك في يد قوة كأنبت وانا اللفزة يا الله ناي إيماني دا وانا اللفزة الله كشاري من حوالي تقعب ما بيش haka ake zubewa a gaban Allah ya roke shi wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam wa tallah ina mallan fatan alkhairi rayuwar duniya da lahira amin mallan ina son ka dan Allah Allah ya kaunace ka kamar yadda kake so na dan shi tambaya ta ita ce sujudu tilawa ana matakabbara ne a sharuwa lafiya sujudu tilawa tana da yanayi guda biyu ko ya kasance an yi ta a cikin sallah ko a wajen sallah idan a cikin sallah ne in za a tafi za a yi kabbara Allahu akbar mun fahimta sai ka tafi kai kabbara sai ka misali wa idza quri'a alaihim alquranu la yasjudun Allahu akbar kai sujada kai ambaci zikirin da ka ambata sai ka dago Allahu akbar in a sallah ne me dalili saboda kana yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kabbara a kowane tafiya ko dagowa ko dutsawa ko tasowa amma idan a wajen sallah ne ba za ka yi kabbara a tafiya amma idan ka dago ba za ka yi kabbara ba za mu kara daya ina ganin mu tsaya a nan kada tambayoyin shi ya gobe insha Allah ma na akramaka Allah bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim inna a'tainaka al-kawthar wa qilla rabbika wal Sura mai albarka, sura mai martaba, sura mai daraja. Mun yi alkawarin cewa za mu yi shimfiɗa ga wannan tafsirin na bana da wannan sura mai albarka saboda ni'ima ce babba ga zuciyar bawa Allah ya taimake shi ya azurta shi da fahimtar Ƙur'ani da kuma wannan surar. Fahimtar wannan surar yana ɗebe damuwa, yana ɗebe kewa, yana kawo annashuwa, yana kawo farin ciki. Yana ƙara ma bawa kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fahimtar wannan surar yana ƙara ma mutum san Allah da san manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Yana ƙara ma mutum, fahimtar tana ƙara ma mutum san Ƙur'ani. Da kuma ƙoƙarin fahimtar sirrori da saƙonni masu tsada da Allah ya kimsa a cikin wannan littafi mai albarka. Fahimtar wannan sura kyakkyawar fahimta tana mantar da kai damuwarka saboda za ka ta yi nutso da ninkaya ne a cikin tekun alkhairai da fa’idoji wanda sai ka sha ka gaji. Allah shi ne shaida fiye da sati biyu zuwa uku. Ba na jin na yi awa ɗaya a zaune in dai ba wani abu nake ba ban tuno da wannan sura kuma ban ji daɗi in na tuno da ita ba.
saboda duk inda na hanga a cikin sura sai in ga wani lungu na alkhairi kuma babu lungu a Qur'ani ma'ana wani bangare abubuwan ne da yawa wallahi in ka ji cewa magabata suna cewa wani yayi rayuwa yana kokarin fahimtar wata sura shekara ɗaya shekara biyu da gaske ne sai dai inda giza ke sakan idan babu kayan aikin ne sai kaga ya zai a ce jirgi ya tashi sama in saboda baka sani ba amma cikin sauki jirgin yake tashi mun fahimta wannan sura ce da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci matsayin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama a wajen shi saboda girma da matsayin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam shi yasa aka yi masa kyauta ta musamman wanda wannan ko a rayuwa ma haka ne gwargwadon matsayin mutum a wajenka gwargwadon yadda kake kebance shi da wata kyauta ta musamman ko da kyautar magana ce ko ba haka ba za ka iya keɓe wani da kuɗi misali wani kuma ka keɓance shi da cewa zuciyata tana ƙaunar ka wanne yafi duka biyun a haɗa biyu dai ko amma ana babin ƙauna ne babin tabbatar da abin da yake cikin zuciya ka ga na ta'abirin nan ya fi amma kuma magana aiki yana gaskata ta yana biyo baya ya ƙarfafe ta Allah subhanahu wa ta'ala saboda martabar da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake da ita a wajen shi saboda alfarmar da yake da ita sai aka kebance shi da duk abin da aka bashi sai aka siffanta shi da mai yawa saboda haka alkautsar anan yana daukan ma'anoni da yawa alkautsar na alkautsar tafkin kogi da za a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gobe kiyama amma kuma alkautsar minan nahiyar lugawiyya ta bangaren harshen larabci ash-shay'ul kathir faw'al ko faw'al ne ala wazni faw'al ash-shay'ul kathir abu mai yawa to a babin imani Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam imani mai yawa a babin tausayi Allah ya ba shi tausayi mai yawa a babin jin kai ya ba shi jin kai mai yawa a babin san mutane da alkhairi ya ba shi mai yawa a babin zumunci ya ba shi mai yawa a babin jarumta ya bashi mai yawa duk wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawa ne na alkhairi inna a'tainaka al-kautsar wannan sura kamar yadda muka fara bayani akan ta jiya sura ce da malamai suka yi sabani akan ta cewa yar Makka ce koko yar Madina wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa yar Madina ce wasu kuma suka tafi akan cewa yan Makka wasu kuma suka yi tafsiri ma'ana suka raba zance tsakanin wani bangaren da yake karfafan cewa yar Makka ce ko yar Madina kowanne ra'ayi ka dauka akwai magabata waɗanda suka tafi akai amma dai daga cikin abin da ya inganta na sanadiyar saukar da ita hadithin Anas ibn Malik wanda yake cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai gangyadi ya kama shi so kuma a al'adance an saba idan mutum yana gangyadi zai dan dukar da kai to da ya dukar da kai yana gangyadi can sai ya daga fuskar sa mai daraja kaga wahayi ya zo kenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dazin nan aka saukar min da wata sura wacce take kunshe da alkhairi mai yawa inna a'tainaka al-kautsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar haka nan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa ya ga wani tafki a aljanna a gefen sa akwai wasu tantuna ko haimomi waɗanda na lulu da zinare da azurfa na kasaita kenan ga ruwa na korama yana gudana a gefansu da ya taba ruwan sai ya ji yana da tsananin kanshi kamar almiski wannan ruwan shine na ruwan alkautsar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna a'tainaka alkautsar lallai mu
لفظي نكا سيتا لفظي نك إسا لفظي نإيكو ميسا سبو دا جرمان مي مغانا ميسا سبو دا مرتبر وان دزا أي مغانا أكنشي ميسا سبو دا مرتبر دا كيمر كوتد دزا أماشي kamar yadda aka ce inna anzalnahu fi lailatul qadr shi ma saboda me yasa dinnan guda uku me yasa ta farko girman mai magana me yasa ta biyu girman abinda aka saukar me yasa ta uku girman wanda aka saukar masa har da ƙari ma girman daren da aka saukar da alqur'ani lailatul qadr inna atainakal kautsar Allah subhanahu wa ta'ala yace lallai mu inji Allah mun baka kyauta mai yawa mun baka alkhairai waɗanda ba sa misaltuwa mun baka alkautsar abu mai yawa mai albarka duniya da lahira fasalli li rabbika wanhar tunda an maka wannan kyautar tunda ka samu wannan matsayin kayi godiya ga mahaliccinka ta yaya za ka gode masa ta yawan sallah kamar yadda aka yi maka kyauta mai yawa to kai sallah mai yawa wan har ka dinga soke abin layya ko abin yankawa wanda wannan yana fa'idantar da yawan sadaka saboda haka ka soke dabbobi kuma ka ciyar da adadin mutane mai yawa bisa la'akari da kai ma da Allah ya tashi baka kyauta kyauta mai yawa ya baka alkhairi wanda bai da iyaka inna shani aka huwa al-abtar mai maka bakin ciki mai sanya ga karshenka mai maka kulle kulle mai maka makirci makirce makirce mai san ya ga zamewarka wanda zuciyar shi take sosuwa da alkhairin da ka samu a rayuwa wal abtar shine mai yankakken baya shine wanda ba alkhairi tare da shi babu albarka kai ba na gaba ya gaba na baya awwa ana a takeice a fasaran wannan waɗannan kalmomin kenan fasara ta kai tsaye sai mu koma tekun fa'idoji tekun saƙonni da darussa da alkhairan da ke cikin wannan sura wannan surar ta zo ne bayan wace sura suratu al-ma'un ko al-ma'un a cikin suratu al-ma'un Allah subhanahu wa ta'ala me yace akramakallahu akranta ma din majmuriyar su dai بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم لا يحث على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله سبحانه وتعالى أشمونا سورة من البركة يا أم بجوة سوسو بي وداهو نمنافقي سوفا تفرقو صحب الروة البخل صحب الروة سبا تبيو الذين هم عن صلاتهم ساهون أو سكتي دا صلاة أو كما ترك الصلاة برن صلاة سبا تبيو كي البخل سبا الروا عناك أم بجيتا ولا يحض على طعام المسكين سننكما ويمنعون الماعون أنا أكا أم بجروا درشن سنق الخيرية إسجا متاني siffa ta biyu ita ce sakaci da sallah ko kuma ƙin yin sallah tarkus sala siffa ta uku in ma an tashi za a ciyar ko za a yi sallar to yuraquna an-nasa wa la yadhkuruna allaha illa qalila neman yardar mutane ake yi riya ake ba dan Allah siffa ta hudu
المنع من الصدقة والزكاة هنا الخير هنا صدقة هنا زكاة waɗannan su ne wasu daga cikin siffofin da munafukai suka siffanta da su bisa hasken suratu al-ma'un to bayanta sai aka kawo suratu al-kauthar ita kuma sai aka tabbatar da siffar kyauta kaga kishiyar rowa sai aka tabbatar da fasalli sallah can kuma an salatihim sahu sai aka tabbatar da ikhlasi li rabbika dan kai sallah dan neman yardar ubangijinka su kuma ba alladhina hum yurahu sannan wan har sadaka da ciyarwa su kuma wala yahuddu ala ta'amil miskin wa yamnahuna al-ma'u abubuwa hudu anan hudu a can waɗanda suke kishiyantar juna to inna shani aka huwa al-abtar fa shine munafikin da aka ambata a ara'aita alladhi yukadibu billahi mun fahimta alaka ta kai tsaye kenan tsakanin suratu al-ma'un da kuma suratu al-kautsar a cikin wannan sura mai albarka akwai abubuwan ban mamaki duk wani abin da ka sani daidai gwargwado wanda qur'ani ya siffanta da shi ta bangaren tabbatar da cewa shi gagara ba daune tabbas daga wajen Allah yake to akwai a cikin wannan sura ma'ana al-ijaz kenan ijaz a larabci a takaice ba za mu yi nutsotan ƙasa ba sama sama al-ijaz shine duk abinda aka gaza aikata shi ko kuma ya gajiyar da wani wajen yansa wajen aikata shi abinda zaka kalla kana gani ba yadda ka iya ba zaka iya ba shi ake nufi ana kana jin ayoyin amma an ce ka zo da irin su ba zaka iya ba wanda wannan yana tabbatar da cewa lallai maganar daga wajen Allah subhanahu wata'ala take kuma tsarkakakken lafazi ne to a cikin wannan sura akwai al-ijaz al-lughawi akwai al-ijaz al-balaghi akwai al-ijaz al-ghaibi akwai al-ijaz at-tashri'i dukkan nau'o'in ijaz da ka sani akwai al-ijaz at-tashri'i ta bangaren shar'antawa an ce fasalli umarni ne shari'a kenan kai sallah wan har a gani al-ijazul ghaibi tabbatar da cewa qur'ani gagara ba daune ta bangaren ba da labarin gaibu abinda bai riga ya faru ba shi ma akwai ta ina inna atainaka al-kautsar mun baka tafkin al-kautsar a babin wannan fasara abu na biyu inna shani aka huwa al-abtar masu san kaza ne masu san su ga karshen ka ai su ne za su yi mummunan karshe wannan ma gaibu ne waye sani sai Allah akwai al-ijazul balaghi al-ijazul balaghi yana da alaka ne da gwanin cewa ta bangaren fasaha da sarrafa zance da sanya shi akan wani faifai ko faranti na zinare mai siye kwakwalwa da kunnen mai sauraro wanda zai kama tunaninka kuma saƙon ya isa zuwa zuciyarka wannan shine al-ijazul balaghi kuma ana gwanin cewa ne a cikinsa ta ɓangaren lafuzza da ake zaɓo su domin su isar da saƙo lafuzza masu amo da ƙararrawa mai daɗi ga kunnuwa lafazi wanda yake taƙaitacce amma cike yake maƙil da saƙonni kalmomi da aka tattara su suka bayu suka fa'idantar da fa'idojin da ake so a fa'idanta da su bisa abinda shi ne magana yake so a fahimta a wannan babin akwai karatu mai yawa amma a takaice in ka fara da inna a atainaka sai ka ce a babin balaga me yasa aka zaɓi a atainaka ba a ce inna atainaka al-kautsar ba al-ijazul bayani kenan me yasa aka zaɓi a atainaka ba a ce atainaka ba gashi kuma Allah ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim amma da aka tashi anan kuma sai aka ce inna a'tainaka al-kautsar me dalili
Al-Qur'ani babu wata kalmar da zaka musanya ta da wata kalma ta wakilci wannan kalmar babu. A'tainak tana fa'idantar da kaunar wanda ake makyautar. Tana fa'idantar da matsayin shi na musamman. Tana fa'idantar da sirka wannan kyautar da aka yi da tausayin waɗanda za su amfana da wannan kyautar. A bisa wannan babin, ashe kyautar da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na al-kautara da duk wani abu mai yawa, waye za su ci gajiyarsa? Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Kaga tasirin balaga kenan na kalmomi wajen fitar da fa'ida. Akwai dalilai da yawa bambanci tsakanin ataina da ataina, amma ba lokaci ballantana mu faɗa da zance. Inna a'tainaka al-kauthar. A balaga al-kauthar yana daidai da al-abtar. Ayar farko na surar an rufe ta da al-kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar. Mun baka al-kauthar. Ayar ƙarshe sai aka ce inna shani aka huwa al-abtar. Al-kauthar, al-abtar. Adadin kalmomin ɗaya, ma'anoninsu suna kishiyantar juna. Al-kauthar abu na alkhairi mai yawa. Al-abtar mutumin da ya rasa alkhairi. Kaga mutabaka kenan a balaga. Wanda wannan wani babi ne mai zaman kanshi wanda yake cike da fa'idoji a harshen Larabci. Inna a'tainaka al-kauthar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Wasu daga cikin malamai da suka zo suna tattauna akan i'jazin nan da muke magana akan shi ba su tsaya a wannan babin ba, sun kutsa wani babi da ake kira al-i'jazul adadi. Al-i'jazul adadi wani fage ne a ilimin Qur'ani wanda wasu daga cikin malamai suna taka tsantsan kutsawa cikinsa, sai su ce a shiga amma a tsaya a farfajiya ko a gaba kar a yi nisa, saboda yin nisan yana sa a yi ta wasu ƙaƙale-ƙaƙale ko fito da wasu abubuwan da za su mantar ko su shagaltar da mutane daga bibiyan ma'anoni da fa'idoji, sai a koma ana bin adadi da lambobi. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, ai irin waɗannan lissafe-lissafen suna ƙara tabbatar da cewa lallai Qur'ani daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake, kuma walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da ba da daga wajen Allah yake ba, da ba inda za a samu irin wannan lissafen da adadin wanda kai mai sauraro in ka bibiya ka san cewa tanzilun min hakimin hamid. To wannan surar tana daga cikin surori takaitattu, amma wacce aka baje kolin tattauna akan i'jaz ɗinta na ɓangaren adadi. Bari mu mana misali da abu ɗaya ko biyu, mu ma mu tsaya a gaba kan mai nisa. Suka ce ai wannan surar in aka kalli adadin haruffanta, adadin haruffan da adadu al-wurud da adadu takrar yana fa'idantar da adadin shekarun wanda aka bashi wannan kyautar. Wa aka ba kyautar al-kautar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekaru nawa ya rayu a duniya? Ka ce shekaru 63. Suka ce to ai adadu at-takrar din yana fa'idantar da wannan. Sai su ce misali inna Hamza so nawa ta zo a cikin wannan surar. Inna a'tainaka ka kasa min al-kauthar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Biyar ko to nunun kuma fa inna ga daya, a'taina biyu, al-kauthar fa salli li rabbika wan uku, inna shani'aka huwa al-abtar. Biyar ka samu nawa? Goma. Sai su zo su ce to
همزة الوصل هم هم ألف المد إن نا نا إن إتكم سونو وتزوى السورة سيسي إن كاسا مد أعطينا كاسا مد الكوثر فص الكوثر كاسا مو أوكي كجي الكوثر فصلي لربك وانهر إن شاء نيأك هو الأبتر ده همزة الوصل قدابيو سيكا حتى قدابي يرسوما كاسا مو قداشا بيرشي تو سيسكا زوسكا تشي أعطيناك إتاكما همزة سو نوة تزو تأعطيناك سو بير سيكا حتى بير دشا بير إنجان أشر أعطيناك عين سو نوة تزو سو نا إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر سوء الآن كنا أغاني أقول أعطيناك طاغن طاغن سوء نوع تزو إتما سوء الآن سوء يا أنفا سوء سوء لينا عين سوء لينا نطاغن نوع كينا عشرين دبيو سوء إنا أعطيناك سينون sai ya'un kai ko ya'un so daya sai ka hada kana da 23 to sai atainaka nunun ko kana da 5 sai ka hada 23 ga 5 28 atainaka sai ka zo ga aliful mad ita ma so 5 a haka a haka a haka har ka je sai kaga adadul wurud wacce karar adadin zuwan harfa da maimaituwan su suna kaiwa 63 wanda wannan shine adadin shekarun wanda aka bashi kyautan alfawar to amma in aka gama wannan shin akwai fa'ida misali to nan ne giza ke saka nan ne malaman suke saba an ce to ko da wannan ko ba wannan ai mun tabbatar da wannan sauran malamai sai su ce a a wannan ai nurun ala nur ne haske ne bisa haske wanda fahimtar sa ko samun shi yana ƙara ƙarfafan wannan abinda aka ambata kuma su waɗanda suka ambaci adadin shekarun nan sun takaita ne akan ayar farko inna a'tainakal kautsar saboda ita ce take magana akan kyautar kuma ta fara fuskantar da zance ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wanda in ka hada adadin harfan da adadin maimaituwan su suna bada adadin 63 wasu sun wuce nan wasu sun je sun nutsa suka sun ƙara ninkaya suka fitar da har adadin surorin qur'ani guda 10,114 da wasu abubuwa masu ban mamaki to amma dai abin da yasa na ambaci wannan anan shine mu gane cewa ita wannan surar a gagarabadancinta yana da alaka da kowane bangare yana da alaka da kowane bangare ta bangaren adadin in wannan ne kake so ka amfana da shi ta bangaren balagar in wannan kake so ta bangaren fasaha da bayani ta bangaren gaibu da takunsa ta bangaren tashri'i shar'antawa kai har ta bangaren takaita maganar ba takaita maganar al-i'jaz bil ikhtisar i'jazi da takaita zance kamar yadda muka sani a qur'ani kuma a cikin wannan littafi mai albarka Allah subhanahu wa ta'ala ya buga mana misalai mabambanta na yadda ake takaita zance a cikin kalmomi amma kuma su kunshi saƙonni masu tsada an khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun haka nan a cikin wannan surar akwai yadda aka al-i'jaz bin nasaq ma'ana abinda ke tabbatar da gagarabadancin surar ta bangaren yanda aka jera ayoyin kalmomin inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar daga cikin fa'idojin wannan sura sai a fara kirgawa
masu rubutawa su rubuta, masu haddacewa su haddace. Fa'ida ta farko ita ce wannan sura tana tabbatar da cewa alkhairin da aka baka wanda yana extending ko yana naso zuwa wani ya fi alkhairin da kai kadai zaka amfana da shi ko da sunan shi alkhairi. Fa'ida ta farko kenan. Al-Kautsar abu mai yawa da aka ba manzo Allah sallama an ba shi da yawa ne saboda al'ummar sa su amfana. In Al-Kautsar tafkin ake nufi saboda tafkin kowa ya zo ya sha kamar yadda zamu magana gobe insha Allah akan shi, kowa ya zo ya sha ya amfana. To alkhairin da yake naso yafi alkhairin da bai naso. Bi mafhumi hadhihi al-aya ko hadhihi sura. Saboda haka naira 1000 a hannunka wacce ka ci kai kadai ka gama cinye ta, to bata kai kimar naira 500 da ka ci da kai da wani ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da aka bashi abu mai yawa ai ba shi kadai ya ci ba, a duniyan nan ka samu hasken manzancinsa, a gobe kiyama kuma insha Allah za ka sha daga ruwan Al-Kautsar. Fa'ida ta biyu, alkhairi ko ni'ima tana girma ne daidai yadda ake lokacin da ake tsananin bukatarta. Kuma a fagen kiyama lokaci ne da ake tsananin bukatar ruwa wanda za a sha domin ya kashe kishi. To mu'minai da bayan Allah sai Allah ya masu gamo da katal su samu alkhairi da arziki daga ruwan Al-Kautsar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba mabiyansa. Allah ya sanya mu a ciki. Fa'ida ta uku, wannan surar tana tabbatar da cewa daidai gwargwadon girmanka bawan Allah, daidai gwargwadon matsayinka a wajen Allah, daidai gwargwadon irin kyautar da Allah zai maka. Da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa daraja a wajen Allah, sai aka ba shi kyautar da ba wanda zai samu irinta. Hasali ma kamar yadda shi kadai ne mai samun wannan kyautar, to ita kanta Al-Kautsar wannan lafazin shi kadai ya zo a cikin Qur'ani, babu inda aka ƙara samun shi Al-Kautsar sai ana, saboda kyautar wannan lafazin da abinda lafazin ya kunsa na mutum ɗaya ne shine fiyayyen halitta, wanda wannan shi ma i'jaz ne bil wurud, ma'ana yin la'akari da zuwan kalma a Qur'ani zuwa ɗaya tal domin ta fa'idantar da cewa mai wannan kyautar mutum ɗaya ne tal sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Kuma matsayi a wajen Allah ana samun shi ne kamar yadda muka ce ana samun shi ne bisa Allah yana ba bawa kyauta ne daidai gwargwadon kusancinsa ko kusancin zuciyarsa ga Allah. Sannan ana samun kusancin ne bisa ko ta sanadiyyar yi ma Allah biyayya da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta hudu, wannan sura tana tabbatar da cewa duk wata darajar da mutum zai samu a duniya ba ta zama darajar gaskiya sai har in yayi guzurinta ya wuce da ita lahira, ko kuma sai in wannan ni'imar ta zama masa tsanin da zai taka ya samu ni'imar lahira. Allah ya baka lafiyayyar mota, to wannan motar idan kai amfani da ita wajen saba ma Allah yanzu ba ni'ima bace. Allah ya baka dukiya tsaba a hannu, sai kai amfani da dukiyar wajen saba ma Allah, yanzu wannan dukiyar ba ta zama tsani wajen isar da kai babban matsayi a wajen Allah, saboda ka nadama ce. Allah ya baka mulki, to mulki ga wanda ya fahimce shi ai shortcut ne na samun yardar Allah, share wa mutane hawaye, kyautata musu, faranta musu, mayar da dukiyarsu gare su, rashin handa kuɗinsu, rashin cutar da su, rashin zalunci, rashin babakere akan dukiyarsu da filayensu da kasuwanninsu. To idan kai wannan ka nemi yardar Allah, sai mulkinka ya zama tsanin da za ka kusanci Allah da shi. Allah ya maka ni'imar ƴaƴa, shin ka yi la'akari da wannan ni'imar sun zama maka tsani wajen neman yardar Allah da makamantansu? Ma'ana a takaice fa'ida ta hudu, kowace ni'ima tana zama ni'imar gaskiya sosai ne idan ta taimake ka wajen bin Allah.
idan ka fahimci wannan yanzu lissafinka da ma'aunin da kake kallon ni'imomi a rayuwa sai kaga ya canza mun fahimta kuma wannan fa'ida tana da asali a Qur'ani da hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam fa'ida ta biyar ita ce yin aiki don Allah da neman yardarsa shi kadai yana daga cikin manya-manyan sirrin da ke sanya zukata su samu kyakkyawar alaka da mahaliccinsu daga ina muka samu wannan fa'idar fasalli li rabbika fasalli li rabbika shin ni da nake magana hal sallaitu li rabbi kai da kake sauraro hal sallaita li rabbik هل قمت لربك هل صمت لربك هل تصدقت لربك هل زرت غيرك لربك هل قرأت القرآن لربك الله سبحانه وتعالى ينا تشوى كي سلا دني من يرداتا كنامي سرك كي سلا كغريش شن كاي سلا هكا كاي أزمي هكا كاي زكا هكا kayi sadaka haka kayi zumunci haka ka karanta qur'ani haka idan ba haka kake yi ba to ga inna a'tainakal kautsara sal karatun sallan da kake karantawa kullun gashi tazo za ta gyara maka zama ashe karatun sallan nan da kake maimaitawa kullun a ciki akwai gayyatar zuciyarka da fadakar da ita zuwa kai kokari da kai da ita ku nemi yardar Allah da ayyukanku shi kadai fa'ida ta shida wannan sura tana tabbatar da cewa kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin ruko da sunnarsa da yin koyi da shi tabbas ba shakka ba yana kawo albarka a cikin rayuwa saboda haka duk wanda ya fi ruko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi bin tafarkin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya fi kaunar annabi ya fi yi masa biyayya da da'a an fi ganin albarka a cikin rayuwarsa mecece hujja Allah ya ce inna shani aka huwal abtar mai kyamarka mai son ya ga ƙarshenka mai cutar da kai mai jin haushinka wanda bai bin tafarkinka mai kaza irin waɗannan sifofin huwal abtar shi ne mai yankakkiyar albarka mara nagarta da alkhairi da albarka a cikin rayuwarsa kaga akasin haka mai sonka mai koyi da kai mai yi maka biyayya mai bin sunnarka mai bin tafarkinka shi kuma fa shi ne mai albarka shi ne mai baya kyakkyawa ashe idan kana so gidanka ya albarka kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidanka idan kana so kasuwancinka ya albarka ka bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kasuwancinka idan kana son jikinka shi kanshi gabbanka su yi albarka su yi lafiya kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka waɗannan ayar ko wannan ayar tana tabbatar da haka fa'ida ta bakwai wannan sura fahimtarta tabbas yana tana ƙara ma zuciya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wani fanni ta ɓangarori kamar haka ɓangare na farko kunnuwanka suna ji Allah yana cewa inna a'tainakal kautsar kuma kai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi ashe duk wanda Allah zai fuskantar da zance irin haka gare shi ashe martabar shi da kimar shi ba ta nan kusa ba ce ana kaunar shi ne saboda haka kai ma ana gayyatar zuciyarka ka ƙara kaunar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wani ɓangare da wannan surar take ƙara cincinta zuciya zuwa ga ƙara kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana jin an ce duk wanda yake kyamarsa yake kyamar sunnansa yake son addininsa ya ci baya shine maras albarka a rayuwa to da ka ji haka kai kuma mai hankali mai hangen nesa kana neman albarka sai ka ƙara falfalawa a guje ka koma makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙara kaunar shi ka ƙara girmama shi ka ƙara samar masa da matsayi na musamman a cikin zuciya in aka samu wannan sai bege da shauki na haɗuwa da shi a filin kiyama a bakin tafkin alkautar ya cike zuciyarka kana kwana da shi kana tashi da shi duk wanda Allah ya ba zuciyarsa wannan ni'imar to faqad utiya khairan katira albishirinka
shakurin minka tsakaninka da haduwa da masoyinka sallallahu alaihi wasallam shine ka mutu za ku hada a filin kiyama cikin aminci insha Allah kuma zaka sha daga ruwan alkautar daga hannayensa masu daraja amma idan aka siffanta da waɗannan siffofin na bin tafarkinsa yi masa biyayya kaunarsa fifita shi da fifita san shi akan kowa muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da wannan falala ya azurta mu da wannan matsayi ya Allah muna kaunar manzanka sallallahu alaihi wasallam Allah muna tawassuli zuwa gare ka da kaunar da muke ma manzanka sallallahu alaihi wasallam Allah ka azurta mu da samun yardar ka azurta mu da samun matsayi a wajenka ka azurta mu da haduwa da shi cikin aminci ka azurta mu da sharruwan alkautar daga hannayensa masu daraja Allah muna kaunar wannan sura muna tawassuli da kaunar da muke ma wannan sura ka daukaka martabar mu ka daukaka darajar mu ka daukaka ambatan mu duniya da lahira saboda wannan kaunar da muke ma littafin ka saboda kaunar da muke ma wannan sura saboda kaunar da muke ma wanda aka saukar da wannan suran gare shi sallallahu alaihi wasallam nas'aluka allahumma ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakatika minan nar wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh